an taka Umar Shagon Bahagon Cisco shine mai farin wando daga bangaren kudan dambe, sai shi Shagon Kada Butsa daga bangaren Jamus shine mai dada. Ga dambe nan dai ana babata. لا اله الا الله هذا تكي سن الله جل الدوا لا لا سبحان الله ولا هو رسول الله سن الله جل الدوا وجه الله لا هذا تكي فقاده وفندا قدم بين عند عمر شاغون كدا بصا صلى الله عليه وسلم كذا كذا بصا وجه الله لا سيدا عمر سبحان الله وجه الله لا عايش كذا كذا سيا كذا لأن هذا ما سمعنا فقاده ده وده ده ده فقاده على كذا لا اله الا الله محمد رسول الله لا نرجع عنا امه لا نرجع اما نرجع ولي الله لا امه والله بذاته لا امه سبحان الله ايش ابو كلام هاي نتيجه الله هاي قاعدين بالله انت هكا aljanin Bahagon Nasara shine mai rada daga bangaren Jamus, sai shi mai ƙarfi Ali Zuma shine mai bakin wando mai falon kai daga bangaren Gulmada. A nan garin Lagos gidan National Chairman Aminu Kaura Goje da ke Alaba Rago. an ka duk wanda sai jira ba za mu jira ba kai da fara da bala'i in za mu samu fara da kaya ko da abun abba da dan mutan ne to kai ba ba abun mala ga yara dan mutan ma gyara to mai magani na nan bari ne min gaskiya uban mai kaya yaro baya sai da kai mu bai dawo to bil ona dan na kudu da arewa da kuma bada yanzu ne masu kallon dambe ka san masu kallon dambe sun fi kungiya ganin masu dambe yanzu ne su ne kallon mutu ma na kallafa damben za su gane wanda muke son ɗan damben da muke shiga wurin sana'a su duba suwa suke son ku suwa ya fi yi duk daɗi sai sun buga sannan kuma shi kai shi da gidan yanzu ne zai san waye suke son shi da amana don ba ka sanin mai son ka sai wata jaraba ta faɗo maka to mu yanzu muna cikin jarabawa to za mu sani suwa suke son suwa suke kishi gidan dandan kuma suke son suke son ɗan kallon gidan kuma suke son gidan dandan shi ne yau shi ba shi sannan kuma kudin dambe ina mai dambe ne yawa yanzu za mu gane mai zuciya da mara zuciya لا إله إلا الله شاب إنا لله وإنا إليه راجعون من القرآن كما وجي الله لا من القرآن كما سبحان الله من القرآن كما عز الباب والنصارى ويولي الله لا حول ولا قوة إلا بالله لا يرجع إلى أمة كيسا من القرآن كما لا حول في سعة الله سبحان الله وجي الله لا سينا سبحان الله كتب لنا مكان من القرآن كما فسيد عز الباب والنصارى على نسب الذي لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوه الا بالله العلي الكريم انا لله وانا اليه راجعون سبحان الله وجعلنا لا حول في ساعه قدم بين ان داو الجنب Bahagon Nasara mai ƙarfin Ali Zuma Kaduna Umar ka kyauta amana baba ta guna uwan Madina ba ban Yusuf
damben nan. Ana fatan gida za su ƙara saɗan bulan nan. Wanda shi ne fili na ƙarshe. Wanda shi ne fili na ƙarshe. Na rage Allah ana dambe. Ka ga wani dambe. Wallahi kowa sai ya sayar da ma ake dambe. Wai Allah da ƙarfin alhima wani Allah haɗa ɗariya. Na rage da Allah da nisa ya fito ne ko kurma biyu. Duk da lafiya ba a ganin da hada masara a hadar ƙarshe da biyu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a sun ga tangaɗin giwasu. Jama'a sun ga tangaɗin giwasu. Jama'a garin ya tashi. Jama'a sun ga tangaɗin kwanci. Wani Allah na da ƙarfin alhima. Yau wanda kai ya ƙarfin alhima ta bari buɗe mutanen da wuta. Wajen la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kallo ana fasiya. Na rantsa da Allah yanzu na rage da rasa kallo. Subhanallah dan ya kare. Ba hawan abba a cikin nan tsalle a cikin. Ga dambe na an taka. Dan butsalle shine mai hula daga bangaren kudan dambe. Sai shi ba hagu abban na bacira daga bangaren Jamus. Wai, tare ne? Jali yan mana bada da Allah ga balarabe a ciki. Kai ma fi mushkila. Dan wuta. Aina daga bana. Aina. Yaha, ya daga Muhammad Qur'an. Sai kashira kadina. Tal. Na mulki na wa kabura. Dan na fa ba. An ba da dalilin rabi, me ne tani ce hajara. Ga dambe nan da dan butsalle. Ba hagu abban da bacira. Amma tun dalilin hajara ne, kuma dalilin rabi ba yalan fada. Sabo na farko Yusuf a ba da naira 2000 cewa Umar na Kaduna. Da Anas da Kabiru. Aisha mai duburi ta ba ku naira 500. Mu kuma su muka dare fata ta ba ta 500. Ta ba da wai dan Allah ka mu kuɗi sako mata. Ni ba da so ga ta cikin gidan kar ba ta lokaci. Gwana Jali iya ne ga dambe nan dai dan butsalle ba hagu abba Hello. Abasuwa. Jali. Aisha nuna kurmu da mu maka da mutum. Yanzu fa gidan dambe za mu gane mai zuciya da mara zuciya. Yanzu gidan dambe za mu gane mai zuciya da mara zuciya. Ga dambe nan dai ana babata. Dan butsalle ba hagu abban na bacilawa. Dan butsalle ke ne ya samu nasarar bige ba hagu abban na bacilawa. Ga dambe na an taka. Autan dan binza shine mai bakin wando mai hula daga bangaren Jamus. Sai shi inuwa shagon bagon sani mai macici daga bangaren kudan dambe. Wanda za a yi gobe kafin wasu su biyo baya. Wannan abin ba a cikin tsarin ha, dubin drama ne. Aha ba ta Allah ba. Ai daga guda ne. Ko ya ba ya mu dogo za mu ko dogo. Ba ka ce da dogo jiki ba ta dai wallahi. Aha ba. Allah kuwa. Aha da kuka ce ba. Mu je cikin dambe ne. Ko ga dambe ba. Kun kuntu kana kamala in ba ta jira ba mun kula nan. Kasanga. Wallahi sai mu dora ta a kan bulu a gida. Kasanga. La ilaha illallah.
shi nan da auta inuwa shagon bahagon sani mai maciji Alhaji ina ganin da kada fita wallahi ko ka fita wallahi ko ka fita sai na ba shi kuɗi ne kuma sai ka ba kuɗi na daga ta wajen nan dai an dawo autan dan banza sai shi indo shagon bahagon sani mai maciji dambe nan dai inuwa shagon bahagon sani mai maciji autan dan bunza